Uskur man alhan azu, alhauye a ci ga ɗaiɗai kaka, alhauye a ci man kaka. Diskur man a ci ga ɗaiɗai kaka, tam kasa ta digari. Talla bebe jamutkwa digari, a ci manko haron aro. Koro a kunik aro ye baye kamdan. Baye mulaktu i kunu gusiyo, ɗan innoka gusiyo suna watatatum. Kaka wanawo dinga ɗaya digari, ɗar na maya haya. Aci jawo ga ɗan aci da kata saidan, dabar saidan a ɗag bayyau. Ga ɗan dabar jiran digari. Aci ɗatkir bayyau fum, aci jayi juk saidat kik bayyau. Bayyak jirau bai bari bayyau i tala ana yi duniyau. Aci a kunik duniyau. Koro duniyau ka jau digari. Ɗan inno ka ata sanauta ta cim. Aci jawo i bai kari, ate in na cim. Dute ya yebe in nici kor dardi ta dag ɗari. Aci barik ci gaɗin da jawo ukshen kaka. Ukshen kuma irau be gaman da gimsin kewa gam. Ukshen diga kaka. Alhau ka ta atkwan, ati da jawo akunangwa. Wiko uktat kiri, uktau irik bebe jawo digan afagunu. Ganahwa, dag herin, dag jiren. Nabi ya hayya alha ɗatkiri, aci hapta makwasit kiri da zinima, mso aci manko ni zinima, aci bai ana yi auku nga kaɗayu, ga ɗag aci saraya, ga ɗag ni hut kiri manko tallan gobe barkan. Sariyau vira digag nabi Musa, herin ɗag jiren ye jawo digag Yesu Kristi. Dinga ɗaya ka'i kaka kakam, sai wunu, gaɗem so yau. Aci bai akci ga ɗaiɗai kaka, aci ɗahuwa wasa gaci. Amco manko alhak nabi ya hayya, sau bai ya fu da watan Urusalima wani firista watan daga lauye watan dab da cima aci tai. Aci dalhik ci da kunan gaɗe, aci iftata da zinikcim, aci cima, ai Kristifim, akci dab da ci na agi tai, agi Iliyabi. Aci ma ayifim na agibi na biyu, aci da skunuk zadik cima a'a, akci ɗanka dabdi na agite, an gumi jana jabu bebe jandi dobe wa naja, gilhima agite ɗan adatki, ya hayadda ku zadikci ɗan alhak nabi Isaya ma, ayi manko makosum sobe a kota da kunik fata, a ɗalmawun da na tirtiri ibda magakamautirra. Gakfe da kunik farisa watu be mdan wana dab da cima, na agi Kristim, agi Iliyam, kora agi na biyufum, na gija maga baptisma ga ɗagam. Ya haya da ku dik cima, nija maga baptisma ɗag aman yau, yaye a kuna wani gaɗe dila gibe a wani zgagam. A cima ni so be ana ya kunga, zai ku yam jinar kan batatanas tukum. Mco tallasa ta a Bethany a Gaftak Jordan, Robe Yohana jamaga da baptisma. Ka kashe nano ya haye da kiyesa ana yi gari, a ci da zinama, e kawun wani goman kaka,